Da sallama na zo wajen ka neman izinin zama nake. Taho mu zauna cikin nishaɗi ni da kai a duniya muke. Ka sa a ranka safana ta kace ta baka hannun ta kan rike. A rayuwan nan mutum da dabba ka lura kiwon su duk ake. Me yasa kake wasu abubuwan da ba halinka ba ma asab? Ka daina shiga cikin mutane ka yi mu'amala ma asab. Damuwar mu mun baro ta baya kada mu waiwaya ma asab. Ka sa a ranka haƙuri shine nasara a so ma asab. Ma asab. Abin takaici abin kunya a ce ma asab ne haka. Mahaukaci aka ɗauke ka abinci sai an san maka. Me yayi zafi ka ɗau haƙuri ƙaddarar ka ce ta zo haka.